To fa ga Hamisu Breaker, ga Auta MG Boy, ga Isa Ayagi, ga Garzali Miko, ga Nura M Inuwa. A nan take fa. Yau shirin namu zai tattauna ba kamar yadda muke tattauna muku ba akan ayyukan ka. Shirin namu zai tattauna muku ne akan manya-manyan waƙoƙi da suka fitar mawaƙan a shekarun baya. Watan Hamisu Breaker da kuma Isa Ayagi da kuma Auta MG Boy da kuma Garzali Miko da kuma Nura M Inuwa. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku. Da Allah idan ka kasance farkon shigo ga cikin wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka dubi ƙasa za ga alama ja ina ka rubuta subscribe, ka taimaka ka aga za ka danna mana wannan alamar subscribe ne, kuma hakan shi ne yake bani ƙara ba mu karfin gwiwa sosai wajen kawo muku bidiyo. Idan ku manta ba a shekarun baya da suka wuce, mawaƙan su saki waƙoƙi kala-kala na soyayya masu kwantar da hankali, masu nishadi. Idan mu manta ba, na farko kun san Hamisu Breaker ya saki wata waƙa wacce take kwantar da hankali, take bani nishadi, mai suna Jarumar Mata. Idan mu manta ba, waƙan nan ta karbi sosai kuma ta ba da nishadi sosai, inda mutum baya taɓa tsammani, kuma ta yi yawo a cikin haɗin Najeriya da shauran ƙasashe ba ma ɗaya ba. Waƙar Jarumar Mata waƙa ce wacce ta yawo a cikin ƙasar Najeriya, kuma ta ba mutane mamaki, kuma matan aure da shauran yara kowa za ka ina wannan waƙar ta Jarumar Mata wacce Hamisu Breaker ya fitar da ita. Waƙa ce wacce take da abubuwa kala-kala, an tura sako kuma an ba da nishaɗi, kuma masoya sun ji daɗin wannan waƙar wacce ya fitar. Haka shi ma Nura M Inuwa, idan ba manta ba shekarun baya, shekaru wajen 3 zuwa 4 da suka wuce, Nura M Inuwa ya fitar da wani album wannan yake kunshe da waƙoƙi masu nishaɗi da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa da kuma kalaman soyayya a cikinsu. Idan muka manta ba, ko wata waka da iya cikin ta wakar da ya fito a cikin waƙoƙin shi watan Afra. Idan mutum ya ji waƙar nan ya san an yi soyayya a ciki, an zubar da kalamai kuma an yi magana a ciki sosai a cikin wa'annan waƙoƙi. Wannan babban ma shahararren mawaƙin watan Nura M Inuwa ya fitar. Na san dan uwa kana sauraron waƙoƙin wa'annan mawaƙa, kuma na san a cikin wannan mawaƙan dole za ka samu wannan ya fi iya waƙar soyayya da kuma ya fi iya kalaman soyayya, kuma ya fito da sako a cikin waƙoƙin shi iri daban-daban da dama. Idan ku duba Isa Ayagi shi ma shahararren mawaƙi ne wanda yake sako waƙoƙi kala-kala. Ko wata waƙa da suka yi a shekara 2 zuwa 3 baya wacce suka da shi da jaruman nan wata Momi masoyiya ta ke waƙa. A waƙan nan idan ku duba ku ji ta, Isa Ayagi ya tura sako sosai a cikin waƙan kama da masoya. Kuma Isa Ayagi ya fito ya jajince akan wannan waƙar wacce ita wata kan Shallow Baby masoyiya ta, wacce yake tambayar ta ina take ne. Ita tana kiran shi ne, amma tana son shi amma bata furta ma ba, hidda ta kira shi tana kuka a lokacin. Idan ku manta, wannan waka ce wadda ta karbi kuma ta ba nishadi sosai a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Ta ba mutane da kucin al'umman masoyan shi mamaki, domin waƙar ta yi sosai kuma an fitar da kalamai masu daɗi masu ratsa zuciya na soyayya a cikin waƙar. Waƙa ce wacce ta shahara kuma waƙa ce wacce take ba da nishadi. Don uwa dai idan baka manta ba, kafin mu ɗora bidiyon ka taimaka ka duba ƙasa, idan baka mana subscribe ba a baya ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Haka zalika idan kuka yi waya bangaren Garzali Miko mawaƙi ne wanda yi waƙoƙi da dama, kuma yake yin waƙoƙi na soyayya ba ɗaya ba ba biyu. Waƙa wacce take ba da nishadi, take girgiza masoyan shi a lokaci da iso. Idan ku manta ba, Garzali Miko ya fitar da waƙoƙi kala-kala na soyayya a shekarun baya da suka wuce, shekara 1 zuwa 2 baya. Garzali Miko ya fitar da waƙoƙi kala daban-daban masu ratsa zuciya, masu nishadi, waƙoƙi ta iri daban-daban ma ba za su yi ba, wanda shahararren mawaƙin Garzali Miko ya fitar da su a shekarun 2020 da shekarar 2019. Wannan shekara wacce muke ciki ta 2021 ita ma ya fitar da sababbin abubuwan ne, wata kan waƙoƙi masu ratsa zuciya da kwantar da hankali. Kuma mawaƙin ba iya ne ya tsaya ba, yana yin waƙoƙi kala-kala da ɓangaren shi fa. Idan kuka duba, ina yin
waƙoƙi wanda suka shafi ɓangaren shi ko waƙoƙin shi da dama. Haka zalika idan kuka duba shi ma Auta MG Boy ya shahara wajen ɓangaren waƙoƙin soyayya da kuma waƙoƙi masu nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Auta MG Boy ya kasance shahararren mawaƙi wanda yake fitar da album kala-kala daban-daban wanda suke ratsa zuciya, suke ba da nishaɗi sosai a cikin kowane lokaci. Auta MG Boy da shi dai shahararren mawaƙi ne wanda ya suna sosai a cikin faɗin ƙasar Najeriya, kuma ya fitar da wata waƙoƙi kala-kala. Idan ba ku manta ba, a cikin wannan shiri da muke kallawa wato shirin Adam A Zango na farin wata shi a kallo, gaba ɗayan kuka lura za ku ga Auta MG ne waƙoƙin shi ake saka sa a cikin wannan shiri na farin wata shi a kallo. Haka zalika Auta MG Boy ya kasance hazikin mutum wanda yake waƙoƙi na soyayya. Idan kuka duba waƙan nan wacce ake yawan mami ɗinta a cikin wannan shiri, waƙa ce wacce take da ma'ana da ban nishaɗi, waƙa ce wacce ta kasance idan ka ji ta kasan mai kwantar da hankali, to kuma waƙa ce wacce aka yi ta masoya masu ban nishaɗi. Ɗan uwa na san a cikin wannan mawaƙa dole za a samu wanda kake son waƙoƙin sosai, kuma kai mana kuma da waƙar ta fi burge ka wani abu mawaƙan na wanda suka saka ta 2021 da 2020 da 2019, za ka iya sa rubuta mana waƙar da ta fi burge ka wacce mawaƙin ya suke ta. To ɗan uwa, a nan muka kawo dai ƙarshen shirin namu. A taimaka a danna mana alamar subscribe da kuma alamar like, domin hakan shi ne ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku ire-iren wannan bidiyoyi wanda za su kuma kwantar muku da hankali kuma suke ba ku nishaɗi kowane lokaci. Dudu da anan dai zan ce muka zo wannan ƙarshen shiri wata na masoya rayuwa. Wannan shiri zai ringa zuwa muku ko zai ringa zagulo muku manya-manyan shahararrun mawaƙa wanda suke tashi a ƙasar mu ta Najeriya. Mun gode sosai, shi mun ƙara haɗuwa cikin sabon bidiyon. Taimaka da nan da alamar subscribe.